Almajiri mutum ne kamar kowa, yana bara waɗansu ko suna ruwa, yana biɗar taimako na gaggawa. Almajiri ba shi cin haƙin kowa. Hijira yake ya bar gida na iyaye, ya bar yayye gami da kannaye, ya bar gida yana zubar da hawaye, ya bar garin su maka domin nema na ilimi na addini kujima. Gida da malami wanne yake girma, shi banda malam bai san da kowa ba. Idan ya zo bara wasu suna kora, abinci in ya saura su sashi a shara, babu mai kula da shi ya markara. Idan ya zo shi maciya yana dako, ana ta ce yana nan yana kallo, sai ya tashi babu ko in ce zero. Su ba ruwansu ba za su san mai ba. Wani in za a bashi ba a bashi dan Allah, sai yana aiki da wanki a gidan jimla. Takaice in zai samu sai ya sha wahala, amma a hakan wannan ne mai gata. Duk wanda babu ko kullum sai ya fita, tasha da tituna yana tsinta, dan ko yayi bara ba za ya samu ba. To almajiri mutum mai daraja ne, kuma almajiri mutum mai kima ne, amma 'yan kaɗan ne ai suka gane. Idan ka bashi to ajiya ne kai, rana ta gobe zai zama kama janye. Zuwa aljanna kar da kayo wani shayi, mutum yake kamar ka ba dabba ba. Dan malam ba shi kadai ne almajiri ba, har gurgu yana ciki ni ban warewa, da makaho yana ciki ni ban warewa, da duk miskini yana ciki shi ma, da duk mara karfi cikinsu al'umma. Mu taimake su dan rana ta kiyama, za a tambaye mu Allahu mun tuba. Allah muna huyar hali, Rabi yayo hani da cin zali. Yaya nahiyar take komawa, baya ne ko gaba muke karawa, kullum guguda muke narkewa. Mata da maza ban bambantawa, bakakenmu duk suna karawa, fararenmu duka sun yi dafewa. Masu jikinmu ko suna ramewa, ramammunmu suna ƙara zubewa. Duka halayenmu mu gyarawa, haka manzon Allah yayi faɗowa. Sai mu samu shugabanni dattawa, ma'ana masu tausayi da kulawa. Dan Musa na Gombe ku dubawa, in nayi kuskure ku zamu yafewa 'yan uwa.